Allah zai kira ka aikin hajji a lokacin da baka da 5,000 naka. Akwai wani bawan Allah a zare shekarun baya da dadewa aka bar labarinsa. Shi ya kyautata zato tsakanin shi da Allah. Ya kyautata zato tsakanin shi da Allah. Na insha Allah ba zai mutu ba sai ya je aikin hajji. Tun daga lokacin da ya kyautata wannan zaton, aka ce bai taba yawo babu passport guda 8 a aljihun shi ba. Duk inda ka gan shi, ka ce mishi kana da passport, zai ce maka har tsokanan shi ake yi. Da an ce kana da passport sai ya ka sai ya ciro leda, sai ya kama kirgawa 1 2 3 6 7 8 sai ya mayar leda sai ya je ce Allah zai kawo randa za a tambaye ni da gaske. To wani mutum shi kuma labarin shi ya ji. Ana fitowa sallar la'asar, aka ce mai aiga mutumin nan. Ki alaga ta malam bismillah, aka ce assalamu alaikum. Ce malam kana da passport? Yace kwarai kuwa. Yana haka sai ya ciro guda 8 sai ya ce to na biya maka aikin haji. Kuma ya ba shi kuɗi ya ce ka je ka yi passport na fita, na ajiye national passport ka je ka yi. Kuma ya tafi aikin haji. To shi yasa kullun shi ma wannan mutumin da ya ra aikin haji sai da ce ma mutane maka kiran Allah ne, kowa ya zama yana cikin shiri, kana da passport ɗinka a aljihunka. Yau to abin da ya shafi passport da abin da ya shafi neman ilimin aikin haji suna da muhimmanci. Tare da cewa na gaya muku duk yadda ka san aikin haji a littafi, in ka je maka sai ka zama bakauye. Dole sai ka bi wani wanda kai ka ma fi shi sanin aikin hajin a littafi, shi kuma ya fi ka sani a practical, a aikace. Sai kai ka yi amfani da littafi, shi kuma ya amfani da practical, sai ku taimaki juna. Wannan ka'ida ne. Idan kuma ka tsaya kana faɗin rai kace kai ai malami ne, kai akar bakalla ya ustaz ne, to za ka je a gama aikin hajin gaba ɗaya sai ka dawo kana ba su labarin yadda kai naka, sai a yi ta maka dariya.